so ɗaya na taɓa aure, ba ni da miji kuma ba ni da 'ya'ya. Ina addu'a Ubangiji Allah ya sa in ƙara aure na biyu in kuma haifi 'ya'ya ne ma kamar yadda kowa yake haifa. Sunan Tubules ya samo asali lokacin da muke shirin shiga Sharo ba shanu wanda ake nuna a NTA Kaduna. Dila ne ya samu wannan suna Tubules kuma sunan ya kama ni. Tace Dawa. Ni 'yar Kaduna State ce. A Nasarawa, sabon garin Nasarawa. A Kaduna aka haife ni, na girma ni komai ina Kaduna. Kai? Na samu kuɗi ba ƙaramin jin daɗi da ke yi ba, farin ciki. Ka saurayi kuma? No, ai na tsufa ai. Saurayina na yaranta, gaskiya ni na manta ki san na tsufa yanzu ba zan iya tunawa. Kai? Wannan gaskiya ni ba ni da wani saurayin da ba zan taɓa manta da shi ba. Son tuwon shinkafa miyan kuka. Mutane? To kamar yanzu dai suna yawan tambaya na akan Mahmud. Su dinga damuna, Umar Mahmud, ina maman shi, ina baban shi, ina waye na shi. Na ce a'a, shin kun taba ganin mace ta haihu ba tare da uba ba ko ba tare da namiji ba? Ku yi haƙuri za ku san baban shi ko ina na yi baban nashi yake. Shirin fim mun fara shi tun daga makaranta, amma lokacin abin bai yi ƙarfi ba sai daga baya. Kin san kowa da hanyar abincin shi. Ni lokacin da na fara fim ma ban taɓa tunanin zan kai wannan lokacin ina fim ba, saboda na ɗauke shi ne sam sai kuma Allah ya sa ina da abinci a ciki. Ni kuma da na fahimta na ga cewa lallai ina da abinci a ciki, sai na bada ƙwazo, na bada dukkan zuciyata akan aiki. Kai gaskiya sirri ne, amma dai ni dai na san na tsufa. To ka ji min fa. Kisan babbar ƙawata da nake son ta Lami Shawai, sai kuma ƙaramar yarinya ta da nake son ta ita ce Hadiza Anaba Kwantagora. A yanzu Saudiya nake son in ƙara zuwa. Santar afi. Ina son kasan Santar afi, Central Africa. Kai ni ba na jin yare, na kaɗan je gaisuwa haka sama na yarurrukan, amma ba wai can da nisa ba. Ina jin gaisuwan Yarba, ina jin gaisuwan Gwari, ina jin gaisuwan Katafa, kamar kaji haka. Sai kuma gaisuwan Gara ina ji, sai kuma abinan Babar shi ma ina jin gaisuwan shi, sai kuma wani yare, sai na Inyamurai ma ina ji gaisuwansu, sai wani shi kenan sai Hausa. Ranar da babana ya rasu, har ni in mutu ina tunanin ba zan manta da wannan ranar ba. To ai kin san kayan gargajiya zaka sa ka je ko ina da shi. Kayan gargajiya na fi sawa saboda zan sake in yi abin da nake so a ciki. Ban san kadangare, yana ban tsoro, ban son ya taba min jiki da shi da kwado. Sun taba ki ne? Kai akwai wani rana da na je wani aiki kawai sai ya kwado a gefe na. Kai ban ji daɗi ba, ban san dai kawai ya taba ni ne.
sai yana shiga min har cikin zuciya na. To ai ni ban san me zan iya yi da za su dinga tuna da ni. Maybe na tun daga shi kowa na ta ihu cewa na cika faɗa na cika menene a fim. Ai ni ba na son su tuna da ni bayan na mutu da faɗan. Saboda za a tashi ni a ce tashi ki ji faɗan da nake, but ina son dai su dinga tuna ni da abin arziki. Kuma ai za ku iya testifying saboda ba gani a gaban ku ba. Ina wasifa ai za ku sani, kuma wani za ku sani. Wallahi duk wanda aka kira ina ansa, tunda ai sunana ne. Duk wanda aka kira ina ansa, ko Ladidi ko Hajiya Ladidin a sakaya, ko Tubules din a sa mata mayafi, duka ɗaya ne zan ansa. Da wanka na da kwalliyana ni bai wuce minti 10. Indai har na shiga bayan na watsa ruwa na goggoga sabulu da goggoge shi ke da watsa ruwa na gama. In ko da fito na shafa mai na sa foda shi kenan. In sa jan baki saboda ni na fi son jan baki, ba na son komai a fuskata sai jan baki. Wedges nake so. Me dan tudun nan kenan. Kin san mu ba banayen tsawo bane. Warena, panke, koko, damburo, kai kaza. Aha, tamfa dai haba. Ja. So ɗaya na taɓa aure. Ba na da mace kuma ba na da 'ya'ya. Ina addu'a Ubangiji Allah ya sa in ƙara aure na biyu in kuma haifi 'ya'ya ni ma kamar yadda kowa yake haifa.